Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masoya jin waƙoƙin Hausa da kuma waƙoƙin Hausa hip hop. Sabo wato matashin nan mawaƙi Saminu Yaro wanda zai saki shahararren album ɗinsa a wannan shekarar ta 2022 wato mai suna Tattausan Lafazi wanda zai saki a YouTube channel ɗinsa mai suna Saminu Yaro. Ku garzaya ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar an ɗora wannan waƙoƙin nasa wato album ɗin da zai saki a shekarar ta 2022. Za mu sa muku kaɗan daga cikin waƙoƙinsa wato kaɗan daga cikin waƙoƙin da za a saki a shekarar ta 2022. Ta murna happy sallah muna ta murna babbar sallah muke wa murna kaina ya ci kuɗi dole ma ya nuna ku bani dama casin nan yanzu za mu fara yan canji na rage larura wankan sallah ai sai da naira in baka da su kar ka fara dube ni ka ganni ban gadara in ka zo mu je mu tara wankan naira ai sai da naira in baka da su sai ka tara in na zo dole ne asara waƙar sallah ni ne na tsara ai yare ne ya tsara Wannan ta hip hop kenan za mu saka muku wato waƙar Hausa Nanaye ita ma ku ji yanda sautin tashin muryarta yake tashi. Kar ku manta dai ku je channel wato Saminu Yaro ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin an bata lokaci domin fitar muku wannan shahararren album din na shekarar 2022. Don't forget to subscribe our YouTube channel Saminu Yaro. Kar ku manta ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri a YouTube channel ɗinmu.